labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. Kotu ta soke zaben 'yan majalisar dokokin jihar Plateau 11. Bayan watanni uku har yanzu 'yan Najeriya na cikin kunci duk da tallafin naira biliyan 180 da aka bai wa jihohi. 'Yan bindiga sun sace mutane sama da 100 a Zamfara. Labarin ƙetare kuwa, Hamas ta saki 'yan Isra'ila 24 yayin da Isra'ila ta saki Falasɗinawa 39. Sai kuma a fagen wasanni inda Di Maria ya sanar da yin ritaya daga duniyar tamola. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu Suleiman Hassan. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke nasarar da 'yan majalisar dokokin jihar Plateau 11 suka samu a zaben da aka yi a bana. Dukkanin mambobin da aka soke zaben nasu dai 'yan jam'iyyar PDP ne, kuma hukuncin na zuwa ne yayin da ake ta cece kuce akan wasu a sassan Najeriya kan yadda kotunan ɗaukaka ƙarar ke soke zaɓukan wasu gwamnoni waɗanda galibi na jam'iyyar adawa ne. A wani zama da suka yi a ranar Juma'a, dukkanin alƙalan kotun ɗaukaka ƙarar ƙarƙashin jagorancin Justice Okon Abang sun ce ɗaukacin 'yan majalisar da aka soke zaɓen nasu jam'iyyarsu ba ta da cikakken ginshiƙai na shugabanci. A cewar kotun, jam'iyyar PDP ta saɓa doka ta 177 ta kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, wadda hakan ne yake nuna ba su yi takara ƙarƙashin cikakkiyar jam'iyya ba. Hakan kuma ya sa kotun ta ayyana dukkan waɗanda suka zo na biyu a zaben na 'yan majalisar dokokin a matsayin waɗanda suka lashe zaben. Yanzu kenan hakan na nufin jam'iyyar APC ce ke da rinjaye a majalisar dokokin ta jihar Plateau maimakon jam'iyyar PDP. Mambobin da kotun ta soke zaben nasu sun hada da Timothy Danton na Riom, Rimiat Nambol na Lantan ta tsakiya da arewaci, Moses Sule na Mikan, Salome Waklek na Pangshin, Bala Fangje na Mangu ta kudu, Maren Ishaku na Bokos, da Kogoda na Kwamfan ta arewa, da kuma Nanin Langi na Lantan ta arewa maso arewaci. Sauran sun hada da Nimchak Rims na Langtang ta kudu, Danjuma Azi na yammacin Jos ta arewa, Godson Form na Jos ta kudu, da kuma Abubakar Sani Idris na Mangu ta arewa. A farkon makon nan dai wata kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta soke zaben gwamnan jihar Plateau Caleb Manasseh Mutfwang na jam'iyyar PDP, inda ta baiwa Nentawe Yilwada Goshwe na jam'iyyar APC nasara. Kotun ɗaukaka ƙara har ila yau da ke zamanta Abuja ta tabbatar da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani a matsayin wadda ya yi nasara a zaben gwamnan jihar na shekarar nan ta 2023. A hukuncin da ta zartar a ranar Juma'a, kotun ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP na jihar Kaduna Isa Ashiru ya shigar, yana ƙalubalantar nasarar gwamnan na jihar Kaduna. Tun farko dai kotun sauraron korafin zaben da ta zauna a Kaduna ta bayyana cewa Isa Ashiru ya gaza cika ka'ida gami da lokacin shigar da korafinsa na zaben gwamnan, wadda hakan ya sanya ba za ta iya amincewa da korafinsa ba. Sai dai an samu saɓani tsakanin alƙalan kotun, inda wasu daga cikinsu suka bayyana cewa akwai buƙatar sake zaɓe a wasu ƙananan hukumomi inda Ashiru ya shigar da ƙara a kan lokaci. Sai dai rashin gamsuwa da hukuncin kotun ya sa dukkanin 'yan takarar biyu suka garzaya kotu domin tabbatar musu da nasara.
To har yanzu muna kan batun shari'a inda kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zaben Nasir Idris na wato ranar 18 ga watan Maris a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kebbi. Ayarin alƙalai guda uku da suka saurari shari'ar sun yanke hukuncin cewa ƙarar da ɗan takarar gwamnan Kebbi na jam'iyyar PDP wato Janar Aminu Bande mai ritaya ya ɗaukaka ba ta da tushe. A wani hukunci da alƙalan kotun dukkansu suka amince da shi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nduke Anyawu, kotun ɗaukaka ƙarar ta cimma matsaya kan batutuwa guda 5 da Janar Bande ya shigar gabanta, inda ta baiwa gwamna Nasir Idris gaskiya. Mai shari'a Anyawu ya cimma matsayar cewa masu ƙara ba su iya tabbatar da zarge-zargen da suka yi ba akan takardar kammala karatu ta mataimakin gwamna na jihar wato jam'iyyar APC Abubakar Umar Tafida kamar yadda doka ta tanada. To a wani bangaren kuwa wani malamin Juma'a a Gusau da ke jihar Zamfara Najeriya Dr. Tukur Sani Jangebe ya ajiye limancin sakamakon cece-kucen da ya biyo bayan addu'ar da ya yi wa tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle dangane da shari'ar da ake yi da gwamna mai ci Dauda Lawal. Jangebe, wadda ke ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Islama a jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya, ya aike da wasiƙar murabus ɗinsa ga shugabannin kwamitin masallacin Juma'ar da ke ƙarƙashin Muslim Foundation a birnin Gusau sakamakon yadda mutane suka yi ta tsokaci akan bidiyonsa da aka naɗa yana yi wa ƙaramin ministan tsaro addu'ar samun nasara a fafutukar karɓe ikon jihar daga hannun gwamna Lawal. Fitaccen malamin ya ce ya ajiye limancin ne domin tabbatar da zaman lafiya da kuma fahimtar juna a masallacin Juma'ar, yayin da ya yi alkawarin ci gaba da bada gudunmawarsa a masallacin idan buƙatar hakan ta taso nan gaba. Jangebe ya ce zai ci gaba da bada gudunmawa wajen haɗa kan al'ummar musulmin jihar Zamfara baki ɗaya. Bidiyon addu'ar da aka yada wadda ke nuna shehin malamin yana addu'a ga Matawalle ya tada ƙura tsakanin 'yan siyasa da kuma malaman addinin Islama a jihar ta Zamfara. Sai dai malamin, wadda ya rike mukamin kwamishinan kula da harkokin addini a baya, ya ce ya yi irin wannan addu'a ga gwamna Dauda Lawal. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja dai ta soke zaben Dauda Lawal, inda ta buƙaci hukumar zaɓe da ta sake gudanar da zaɓe a wasu ƙananan hukumomin jihar kafin sanar da wadda ya samu nasara tsakanin Lawal da Matawalle. Duk da naira biliyan 180 da gwamnatin tarayya ta baiwa jihohin Najeriya don raba tallafin rage raɗaɗin kuncin rayuwa sakamakon cire tallafin man fetur, 'yan Najeriya na fama da kuncin rayuwa bayan watanni 3 da bullo da shirin. A ranar 17 ga watan Agustan shekarar nan ta 2023 ne dai gwamnatin tarayya ta sanar da rabawa jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja naira biliyan 5 kowannensu, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Bayanai na nuna cewa kashi 52 na kudaden an basu ne a matsayin tallafi, yayin da sauran kashi 48 na naira biliyan 5 din za su biya a cikin watanni 20. Tallafin na naira biliyan 5 dai ana sa ran ya rage raɗaɗin da al'umma suke ji sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, amma maimakon a samu sauƙi sai dai ƙorafi daga al'umma kan tsarin rabon tallafin, yayin da su kuma jihohin ke kare kansu. Najeriya ta samar da wani ƙuduri wadda aka amince da shi a makon da ya gabata, wadda ya yi kira ga ƙasashen da suke ɗauke mata likitoci su rika biyan diyyar kuɗaɗen da gwamnati ta kashe wajen ilmantar da likitocin. Ministan Lafiya na Najeriya Dr. Muhammad Ali Fate shine ya bayyana haka a shirin BBC Hausa na tattaunawa tsakanin shugabanni da al'umma kan matsalolin da ke addabar 'yan ƙasa mai taken a faɗa a cika, da aka gudanar ranar Laraba a birnin tarayya Abuja, yayin da aka tambaye shi wace hanya za a bi domin magance tserewar da likitoci ke yawan yi daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen waje. Ministan ya ce akwai matsaloli da dama da suke addabar fannin kiwon lafiya da ya kamata su likitocin su yi musu duba na tsanaki tare da sa kishin ƙasa a ciki.
A cewar ministan lafiyan, abin da ya dace su likitocin su fara dubawa shine na farko dai ko da mutum ba makarantar gwamnati ya yi karatu ba to babu makawa gwamnati ta taka rawa a ilimin wato a al'amarin da ya shafi iliminsa ta wata fuskar daban. Domin haka kamata ya yi su fara duba kishin ƙasa kafin su yi tunanin barin ƙasar saboda rashin albashi. Ali Fata ya ƙara da cewa Najeriya ƙasar mu ce kuma babu wadda zai zo ya gyara mana idan ba mu ba. Ya ce abu na biyu kuma su tuna cewa akwai jami'an da suke sadaukar da rayuwarsu domin kare rayukan 'yan Najeriya kuma ana biyan su kuɗin da bai kai na likitocin yawa ba. Misali sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro kuma aikinsu ya fi na likitocin wahala. Kaga wannan ba wani abu bane wato mai illa da ya wuce kishin ƙasa, domin albashin nasu ba wani yawa bane da shi, in ji ministan. Don haka yake cewa ya kamata ƙasashen da suke ɗaukewa Najeriya likitoci su fara biyan ta kuɗaɗen da ta kashe wajen ba su ilimi domin ta samu sukunin mai gurbin waɗancan da suka ɗauke mata. Ya ce sun cimma matsaya kan haka a makon da ya gabata kuma za su gabatar da buƙatar hakan ga waɗancan ƙasashe. Wani sabon bincike ya gano cewa jihar Legas, wadda ita ce cibiyar kasuwancin Najeriya, na tafka asarar naira tiriliyan 4 a duk shekara saboda cunkoson ababen hawa. Binciken, wadda cibiyar bincike ta danne ta fitar, mai taken musabbabin cunkoson ababen hawa a birnin Legas, bankin masana'antu da kuma cibiyar kuɗi ta Afirka, ya kuma jaddada muhimmancin gaggauta yin aiki domin shawo kan matsalar. An gabatar da rahoton ne dai ranar Laraba a birnin Legas na Iko. A cewar shugaban cibiyar ta danne Franka Ovaje, za a iya sauya akalar kudaden da ake da ke zirarewa zuwa muhimman bangarori irin su ilimi da lafiya da ayyukan raya ƙasa. Binciken ya kuma ce yawan al'ummar jihar ɗaya da ya kai kimanin miliyan 21 ba a amfani da shi yadda ya kamata, sakamakon tsekon da cunkoson ababen hawa ke jawowa ke jawo wa jihar, wadda hakan yake shafar ci gaban tattalin arzikinta. Rahoton ya ce ko da yawan jama'ar ya ninka hakan, kamata ya yi a ce ci gaban da ake samu ya ninka haka. To a fannin tsaro kuwa, idan muka je jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane sama da 100 a wani hari da suka kai a ƙaramar hukumar Maru a ranar Juma'a da daddare. 'Yan bindigan sun afka garin Mutunji bayan sallar Isha'i, suka kuma kwashi mutane suka yi daji da su, wadda galibin su magidanta ne, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa manema labarai. Sun ce wani ɗan bindiga ne da ake kira da Damana tare da mutanensa saman babura suka yi wa garin ƙawanya, ya kuma tattara mutane ya shiga daji da su sakamakon gaza biyan harajin naira miliyan 50 da ya aza musu. Babu wata sanarwa daga jami'an tsaro game da harin na ranar Juma'a da daddare a garin na Mutunzi, amma mazauna yankin sun ce suna cikin mawuyacin hali kwarai da gaske. To Ubangiji ya kawo mafita. A labarin ƙetare kuwa, a yammacin ranar Juma'a ne aka sako mutane 24 da suka hada da mata da ƙananan yara 13 'yan Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a wani hari da ba a taɓa ganin irinsa ba a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. A halin da ake ciki dai, gwamnatin Isra'ila ita kuma ta saki mata Falasɗinawa da maza matasa 39 da aka ɗaure ko kuma aka tsare a Isra'ilan. Bayan mata da yara 'yan Isra'ilan, ƙungiyar Hamas ta kuma saki ta saki 'yan ƙasar Thailand guda 10 da wani ɗan ƙasar Philippines waɗanda ta yi garkuwa da su, a cewar gwamnatin Qatar. Isra'ila ta ce kimanin mutane 240 ne Hamas ta yi garkuwa da su a harin na ranar 7 ga watan Oktoba. Kimanin manyan motoci 150 ne dai suka tsallaka zuwa Gaza ɗauke da kayan agaji daga safiyar Juma'a, a cewar kafafen yada labarai.
kafin barkewar yakin tsakanin Isra'ila da Hamas motoci kusan 500 ne ke shiga cikin yankin Falastinu a kowace rana. Ana sa ran za a saki rukuni na biyu na 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su a yau Asabar. To a wani labarin kuwa gwamnatin mulkin soji ta Chadi ta sanar da yin afuwa da ɗaukacin mutane da aka samu da hannu wajen wato ƙazamar zanga-zangar adawa da gwamnati da aka yi a ƙasar bara wadda ta yi sanadiyar kashe mutane da dama. Kafin dai wannan lokaci 'yan adawar ƙasar Chadi tare da ƙungiyoyin fararen hula na nuna rashin amincewa da shirin yin afuwar. Saboda abin da suka kira yunkurin rufa-rufa a kan rawar da 'yan sanda da sojoji suka taka wajen kashe masu zanga-zangar. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya bayyana dokar a matsayin wani sabon yunkuri na sasanta jama'a wadda ya shafi ɗaukacin mutanen ƙasar da suka hada da fararen hula da kuma sojoji. A ranar 20 ga watan Oktobar shekarar 2022 ne dai ɗaruruwan masu zanga-zanga akasarinsu matasa suka nuna rashin amincewa da shirin shugaba Mahat Idris Deby na ci gaba da zama a kan karagar mulki sakamakon mutuwar mahaifinsa. To a fannin wasanni kuwa ɗan wasan gaba na Argentina Angel Di Maria ya sanar da aniyarsa ta rataye takalminsa daga duniyar ta mola amma da zarar an kammala gasar kofar Amerika na ƙasashen kudancin Amurka. Dan wasan mai shekaru 35 dai zai yi ritaya daga ƙwallon ƙafa ne bayan ya kwashe tsawon shekaru 15 yana wakiltar ƙasarsa. Di Maria ya buga wa Argentina wasanni 136 tun daga lokacin da ya fara taka mata leda a shekarar 2008, inda ya fafata a gasar cin kofin duniya har sau 4. Haka zalika ya ci wa ƙasar ƙwallo a wasan ƙarshe da suka fafata a gasar cin kofin duniya da Faransa a shekarar 2022. Zai halarci gasar Copa America karo na 6 kenan a tarihinsa, kuma na ƙarshe a ranar 20 ga watan Yuli, wadda za ta gudana a Amurka, inda ake sa ran Argentina za ta kare kambunta ko kuma akasin haka. To idan muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo kuwa, Newcastle za ta nemi aron ɗan wasan Manchester City da Ingila mai shekaru 25 Kevin Phillips da kuma ɗan gaban PSG Hugo Ekitike mai shekaru 21 a watan Janairu. Ƙungiyar da Eddie Howe ke jagoranta daina muradin ɗan wasan Stuttgart da Gini Saho Gire ɗan shekaru 27 da kuma ɗan wasan Everton Dominic Calvert-Lewin mai shekaru 26. Brentford ba ta da shirin sayar da ɗan wasanta da ɗan Ingila Ivan Toney mai shekaru 27, duk da sha'awar da Arsenal da Chelsea ke nunawa akan ɗan wasan. Real Madrid kuwa na shirin baiwa Carlo Ancelotti mai shekaru 64 damar tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar, duk kuwa da cewa Brazil na da shirin ɗaukar shi. To da waɗannan rahotanni na wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM da Al-Amin Kabir Al-Bashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto labaran a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi-ɗumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity